Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yau kuma cikin yardan Allah bidiyon mu za mu yi bayani ne akan yanda za mu cire kuɗi daga wancan website din nan da muka yi a baya, wato Wintop kenan. Insha Allah bidiyon mu zai kasance ne akan yadda za mu cire kuɗin a ciki. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na yi bidiyo akan wani site wanda na ce muku ana cire kuɗi a ciki, kuma insha Allah lokaci yayi da zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin da kuka tara a ciki idan har kuɗin ku ya kai ku cire shi. Shi wannan minimum na cire kuɗin shi naira wannan dala 80 ne zaka, idan kuɗin ka ya kai dala 80 zaka iya cirewa. Amma kuma akwai wani sharadi, idan kuɗin ka ya kai dala 80 zaka iya cirewa, amma kuma idan na bude bidiyoyin in ya kai dala sai ya kai dala 65, na bude bidiyoyi kadai banda na referrals da sauransu. Zaka gani wajen watch balance din nan in ya kai dala 65 zaka iya cirewa. Idan kuma duka ka hada da na referrals da kuma na watch balance din nan, idan ya hadu ya kai dala 80 sai ka iya cirewa, zaka iya cirewa. To insha Allah a yau bidiyon mu zai kasance ne akan haka, kuma zan nuna muku yadda zan karbi kuɗin, kuma zan nuna muku har ya shiga PayPal account dina in Allah ya yarda. To yanzu ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye, da Allah ku danna mana subscribe idan ba ku danna ba, sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin su da zarar mun daura sabon shiri irin wannan. Nagode. To duka da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, kuma insha Allah sai in Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wani sabon shiri. Ina fata kun fahimta kuma kun gamsu da bayanin da nake yi akan wannan channel na mai albarka insha Allah. Kuma nagode, da Allah kada ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar like. Nagode. Kuma ga waɗanda ba su yi rijista ba, zan aje muku link na site din na website din a description na wannan bidiyo da kuma comment na farko, sai ku je ku rijista idan ma ba ku gane yadda ake rijista ba. Idan kun duba a ƙarƙashin bidiyoyin nan za ku gani inda za ku samu ku rijista, za ku ga bidiyon da na yi akan website din shekaran jiya. Nagode. Ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar like da share insha Allah, saboda mun amfana da irin waɗannan bidiyoyi. Da zarar mun daura insha Allah za a sanar da ku. Sai an jima.